ADC ta mutane ADC bana canji ba fasi. Oh, Ruma Bese ita laka kasar mu waka iya jirgin mu za ya daga. Ku zo mu kara izawa hannu mu kara cirawa da juriya da dakewa mu haitu don dafa. In mun gano na gazawa to ko kasar mu za su kashewa mutu ta kara macewa. Wayo ne Allah wayo Allah yan kudun da arewa mu tashi babu tsayawa wai addu'a da dadawa mu roƙi Allah wanga bala'in tun da shi ka tsarewa ya samu na hannu hali kutun da shi ka iyawa. Aminu Waziri da Obi da yan rufa ya haɗawa a teku da malami su duka kansu za su gamawa. Ciyaman David Mark shi da Amechi Rotiminawa Ra'ub Arbe Shola Dino Mila ya arewa ayo tafiya ɗaya har da waɗansu za bidowa tafiyar da babu rabewa a cikin ta babu gazawa. Ku zo mu haɗe kai guda yan kudin da arewa kai ku zo mu yi ADC ba ku zo a bi ADC baba a ce ku zai da kilasisi mai haɗa kai mutum da taro sisi filin kwallo babu kamar Messi shi ko Ronaldo ya da rabon fasi. Ku shigo tafiyar ati ko akwai masi sai ku fito muka kabi APC mai harama muka da su dan gwaisi. Ga abinci gida in ga malmala ko aje mara tambura na luwai sautin sabuwar tafiya gyara. Zan fito sarari zancen gaskiya na faɗi karara sabuwar tafiya ba a batun kwabe a aje madara ba batun gajiya jajirce kawai ka ciyo nasara. Tambuwar da teku da Nasiru yan Rufai tudun tsira ga su Obi da David Mark da Arebi Shola Omolara ici malami galami da kudai biyo ne akwai saura. Yau dan iya dundum ya kai makasar ga koli iya makura ikan mu za mu haɗiya mai tafiya mu bai wasa a tazara. Kai ku zo mu yi ADC mu kakkabi APC da tsori ka kwallo gaya musu kwan shigo su yi mai OC su kwada tobasi so mi bai oloshi gwada musu nomasi. Aminu Waziri jinin shehi maza zikirin nasi direba uban tafiya to ka gwada musu yukansi da kai da Atiku da Nasiru yan Rufa'i na ADC muna nafsi nafsi kun ka zam hairun nasi ga kai aka sarasi dan kwali malo ya zama wal basiratu wadamsi ya kai mu kwarin kwamsi talaka cikin yin wasu da biyan su cikin AC ko gargaɗi tun bombui ku ce mashi shan gbangbe idan ya kiya ku rike shi ku ka da shi ku yi mai kwabsi ito me sai gbegbe to si dada ni gbegbe gaya musu zabe mai zowa oli malo baya da bai kansi ashe bana zabe za ya canza salo talakawa za mu canza salo mutum da dadewa mun ka gane bulo talakawa za mu canza mai kira ga waya jama'ar kasar mu alo talakawa za mu canza ku tsaya buɗe duk hankali ku kulo talakawa za mu canza ina na lolo a Neja har na kebe ilo talakawa za mu ku canza zo mu salo kakkaɓe duk mugun da yamma kalo talakawa za mu canza salo kakakara na fito na gaya muku zancen gaskiya mai zancen da kuwa fito a gwada maka mai gonar haya mu tashi arewa mu yunkura mu gwada musu halin turjiya tun da kuli ko man gyada daraja ta su gonar gujiya talaka fito kai maganin matsalar tafiyar dodoriya digirin si ko wuya mu tsaya sai mai gaskiya mu dau ADC tun da mun kula ba su da halin danniya oyoyo mu dai maku oyoyo canji na yan kasa oyoyo mu ne maku oyoyo yancin ku yan kasa oyoyo canji sannu yan kasa idan har ku
ana maganar gamji. sannu yan Ku ƙasa, tashi mu jajirce mu sanya tufa mu fi kabeji. sannu yan ƙasa, Mu bushe wutar daji, sannu yan ƙasa, ido ya cire yaji. sannu yan ƙasa, Wayo mu Allah arewa talaka muna gumji. sannu yan ƙasa, Muna tafiyar burji, sannu yan ƙasa, kafafu sun gurji. sannu yan ƙasa, Aminu Waziri da El Rufai da Obi kuna da iji, sannu yan da ƙasa, Atiku gwanin sannu namiji. yan ƙasa, Ku ne malaman kasar ga irin na gani na gwaji. sannu yan ƙasa, Ku kai mota sannu geji, yan ƙasa, ku ja muku kai mu tudun da za a yi ceton al'ummar kasata. Wayo ne Allah kasata, wayo ni Allah ku ƙasa tabbata gatan mai na hama mahota. wayo ni Allah Ko ƙasa babu tsaro sai an kai mai matata. wayo ni Allah Mu ƙasa da tuwo sun mai da miya makota. wayo ni Allah Sun ƙasa lashe zuma sun bar wa talaka gauta. wayo ni Allah Mutane akwai dimbin shari da keta. wayo ni Allah Yau mun daina samun ilimi mai nagarta. wayo ni Allah Kauye ba ƙasa a noma don tsantsar mugunta. wayo ni Allah Ƙasa ta yi tsirta mu karwata makabarta. wayo ni Allah Dan ƙasa Allah a canza dan talaka ya huta. wayo ni Allah Muna so a kawo sauyi mai nagarta. wayo ni Allah ƙasa Ina addu'a Allah ya tsare ƙasata.